Sama a wajen Turawa. Duk wata cikakkiyar budurwa idan an kawo sadakinta sai an kawo shugabanmu. Idan an daura mata aure bata isa ta tare a gidan miji ba sai ta zo an mata huduba a gurin sa buba. Wayewar kai an sha bakar asaba an dantana kuda sannan kuma al'umma raunana ta gano cewa ashe shayin ruwa ne tsarara ina kudin mun gani muna so na yarka ina kayayyakin da aka kawo na auren yarka ina yar taka sai gaggawa ka kawo abin da muke bukata a wannan karin kuma kamfanin nan ne mai suna Kai Nauyi Moody Ton ya baje kolin tsantsagwaran basiran tuna bayan irin mulkin mallakar ƙarya kama karyar turawan mulkin mallaka haɗin gwiwa da karnukan farautarsu suka yi wa al'umma yadda suka ga samu su gyaɗa a hannayensu da dama mulkin mallaka na karma ta sun fi dubu ƙwarai kuwa saurara rage dubu na da yawa 500 in ta yi yadda ya kamata sai an kawo ta kwana uku domin mu uku ne daya biyu uku godiya nake ga shara aka kawo kayana na gani ina so to shine nace bari in zo in sanar da hukuma domin a yanka mata sadaki aje a kawo mana amarya kwarai kuwa mulkin mallaka wanda ya shirya tafiyar tayir ai tayir sannan Ilyas Abdulmumin Tantiri ya bata ubanni ba bakka da labarin shelan da muka sa aka yi ja zamu zo karɓi kudin haraji na ji ta mutun nawa ne a cikin gidanka sai bayani mata guda biyu da yaya ba mai ciki fim din babu sanya babu daga kafa babu ranar da azzalumai za su yi sassauci to ya take ne ya za a kwaranye mulkin mallaka mallaka kai dara me mami nani wani kuwa ya yake idan wa yake in shiga ke wala matsala ki wala matsala ki mulkin mallaka ku ne muna ku
Can quarrel, say chile, to where she might take in a gun of my bonsaja, not take her. So I never got some money, Yamumba. San, yes, San, in a sugar mop of Tadam, Kawaii, the Wayana Tara, and I didn't get you watching as it to Takara. Mutanians, the Indon Uche, that I came. Never didn't make it, I had ya knock and my bones of Puto Takara, she might put Takara. So would Allah knock and my bones of Puto Takara, Puto Takara. Change Guaja. She can't. Ba zai iya tashi ba Hajja wannan fara ina ganin ya fa bata hanya ba ba shi akan hanya haka ake kwararo kwararo yanzu kana sake sai itara mutane yes sai cire yes sai cire ni kandala na shiga uku dan Allah ka taya ni addu'a akan yaran nan yi nake abin ne gane nake kaman ma karuwa assalamu alaikum DSG Power! DSG Power! DSG Power! Power! Ta Allah ce. Soyayya gaskiya annaba ake wa'ada ce. Wanda ya so shi, shi ya dace. Wanda ya ji shi, shi zai sha wahala a duniya da lahira. Domin sa aka yi duniya da lahira. Ya manne na ta zantuka
shi mai kai da mu ka sanya ce maka mi ga fara mai ka gana ka bar ni na rage damuwa dan shaye shaye dadade mu ma din Allah ubangiji ya sa dai zamu daina to ai ya kamata a ce ai kowa ma ya dan daina din saboda ai idan an kafi yin shaye shaye ba za a samu yara nan garba nan gaba kuma ga abin da ake an ci gaba ake so DSD baba baba ta Allah ce mata na gida suke za dai mafi yawa za a ji makamansu mana in suka jajin shaidar tsayuwa za mu ba su jari su sana'a don kau da damuwa za mu kawo cigaba a unguwa don mu da rayuwa me ya fara me ya zafi ne me ya nayi musu wai ka ce mataki mai tsauri za ka tsayar musu ni ma zan bari kuma ku bari ku so ne ɗan uwa kasan abin da yasa na kirawo ka nan mu zauna mu yi magana da kai kasan Allah wannan shine kashedi na ƙarshe kana ji shine na ƙarshe ko dai ka daina fada ko kuma in kai ka mai dan mai karman kar a ce ko kuma in kai ka makarantar islam wannan makarantar waye ake cewa makarantar nan ta bara ta bara Jai jai mam okay mam ka ga a ce na ta karai na faɗa da gaya tu masa ki a kiza bata ga shi ma ka ga a ce wannan rami ina faɗa da gaya tu masa a kiza bata La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Billahi allazi in ba kai mun shiru ba sai in fita kofar gidan nan in je in kira mutane sai sun shigo sun cika nan gidan kai kai mun takara to kai mun shiru to ke maki karkar to kana ji ina jinki jan kunne na da neman ka ka daina fada din naji wallahi din naji ka daina fada naji in ba haka ba zan kai ka mai dan mari to ko in kai ka makaranta bara kike wallahi ko mutuwa kai a can bazan je sadaka ba naji kana ji na kuma malamin da kai shi guri Allah la ilaha illallah ka tsaya mana bangama ba ayyo kuma Allah la ilaha illallah baraka ga abin da zan maka Allah la ilaha illallah rabbi izzati haba kai wani sigarfi ban da shi Allah kai mun kokari mana ba wani matsala kawai zan samu ko me ba zan samu dan ba zaka je wurin wannan taron busu saboda yan adawa musamman Alhaji dole sai na je duk abin da kake so an samu kar ka damu ka gani abin da ya kamata in ma kawai ina cin zabe in sai ma keke saboda zuwa sayo sholi
wotila wotila ba shakka cile ba shakka dole ne mun abin da kake so wallahi kai ne fa manajan sayo kayan kwalu dole ku kai ni a haba wotila kowa wotila kowa kana gida kana daji ya ne ba ya kira ni cile ayya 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 gatilan hayya hayya honorable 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 cile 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 Chile. KFM. Damu. KFM. Damu. KFM. Damu. Allah ya dama. Allah ya dama. Amin. Jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. To jama'a, kamar yadda muka tara ku don mu gabatar da takarar mu na kansila na wannan jami'a ta KFM. Gane cewa mu ba mu fita bane. Mu ba azalare bane idan mun muku alƙawari za mu cika wata taron za a yi za a hada da ƴaƴan mu da ƴan uwan mu da dangin mu ko ba ta kwana mun tsaye cile ne domin yi mana aiki a gyara hanya kwalta wuta ruwa ilimi kai da mun kasa amma a takaice cile honorable zai hau zai muku fassaran bayanin abin da nake nufi cile bismillah honorable cile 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 honorable cile jama'a ga honorable cile honorable honorable cile chile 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 jama'a kada da mu wu assalamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh chile chile honorable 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 Dama aiwa ka tuwa sash kare wala ba sakata honorable chile matasa sing motoci sing babra chile honorable chile dona makamanti chile amma mutugunuzu bai samu sakewa ba are kuwa gaskiya ne ramu hana asibiti ba da maganin mara mu mu shenye shi ramu sha wi wi ba shakka gaskiya ne dra mahalla asibiti ba da maganin mura mu shenye shi a wannan mazaba ta garma Allah ya tsibaki wannan rabu wannan rabu Allah ya tsibaki wannan rabu sile sile yaya kai mene muku haba ba jama'a kana gaskiya su mene muku ajin jama'a kana jama'a mazawadin jama'an mu ne na kai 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 kace da hankali kai musu bayani ranka shi dade wannan jami'in tsaro ne yaji cewa ka tsaya takara a wannan yankin Darma Ward ka fito shine yazo ya taimaka maka tare da yaransa jami'an tsaro zamu zo mu taimaka maka dan yan siyasa ba su tafiya ba tare da jami'an tsaro ba karkashin haka ne muka zo dan mu taimaka maka da karfin mu da lafiyar mu
da sauran kayan aiki yanzu muna bayan ka 100% insha Allah yanzu anya wannan yayi maka kyau kenan yanzu muka gama maganarka da Saratu a kanka yanzu kana dan musulmi ka kwanta bacci tun jiya da daddare ba sallah ba salati sai yanzu ka tashi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. A'udhu billahi minash shaitani. Ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kake an tsane ni kai saboda tunda na fito takara yan uwana da su dukkan ina ma duk sun tsane ni. Na me ya sama wa inda ba jini na ba ma sun fi so na kai idan baka kiyaye ni ba sai na tsitsince ka da mari. Su ma da wajen da suke son ka irin ka ne ma hukata wanda duk yake da hankali ba zai so ka ba kan ka fito wata takara shi kai rawa kake a gaba na ci gaba man la ba kina ni disco kike mun ba kamata in kece rawa ta guda uku arara saboda wannan muhimmancin gagarumi ma keke mukami da na samu a wajen turawa duk wata cikakkiyar budurwa idan an kawo sadakinta sai an kawo shugabanmu idan an daura mata aure bata isa ta tare a gidan miji ba sai ta zo an mata huduba a gurin sa buba shi da zamanin rashin wayewar kai an sha bakar asaba an dandana kuda sannan kuma al'umma raunana ta gano cewa a shirin shayin ruwa wai kai ko a ni ko kana tare da ni ne kana min makarkashiya to bala santa marabul in bala ana sai kace bala in dai fa ina tare kai sai na ga maka so ba a ne mata in dai gaskiya ce ba a ne mara nan da na so baka shawara na ta'aziki me yasa kai beni to na janye ka je na guri kawai kakka arzo ni ka ga mu wata magana duk inda zaka ji magana ta ko ka ji in ka ji zaka iya ji ka saurara in ba ka iya ji ba ka bar gurin kawai amma dai kono ruka san mata san garin nan gaba ɗaya sai abin da nace musu ke bi kuma dan haka ka jawo ni ka ce ba gida ci ba sa su zagi uwata ma za su zage ta ai to ni ba na riga na ci zabe ba ba ka ci zabe ba wannan rubutu in dai ka ce ba zaka ji gaskiya ba to zan koma darawa din ga mamata sai ce gaba ɗaya ka ce ko ka ci zabe Abuja zaka tare kago ka ga mun magana ne ba zan magana bane ni fa ba mun wannan magana wallahi ba mun wannan magana Allah karkasa din ranar da na ci zabe ku fara rashin mutunci ta kanka mun ban kulle ka ba wallahi ba za ka ci zaba da mu za ka ci zaba kai ka kare zo mun da irin wannan maganganun in kaga zaka ji kaje kawai mun ba ka ji ba ka bar gurin kullun zo ma da zace ne ko ka ce Allah sanya albarka ka ce na zo da magana arziki kuma sai ka ci kai ba za ka ji zo gaskiya ba Ha ta nan ka biyo? Amma kuma ta nan na to ai nan zan yi ko? Ka
daɗi ko a dangwala ko kar a dangwala ina riga na gan dan dangwala wallahi ummu wallahi yau in yayi cile ya dawo wallahi tallahi sai ya biya ni kudina naira na dukan naira har naira 10,000 ya kwashe min saboda Allah mutum bai isa ya ajiye kudi ba sai ya kwashe ya tafi da su haka ake takara sai ka kwashe dukiyar mutane kai ta raba wallahi riga ne ki kai da tambaye ki ma zan yi in ce baki ban ga sarkata da dan kunne na na gwal ba nace bari in tambaye ki wata kila inda na aje din nake kika canja mai guri kika koyi dan kunne Allah ya taimake ni ban cire na ba da ya hada ya takaita mu gaba daya na shiga uku da lalaci wallahi sai ya biya ni dan Allah dan annabi ku hakuri kawai ai mishi ada Allah ya shirye shi mu hakuri ba yaya zamu yi hakuri ai ya zama mun dole to an ba mu yi hakuri ba dukan sa zamu yi ke da an yi wani abu sai ki ce wani ai hakuri dan ke baya taba naki to ba za ta ce ai hakuri ba to ya za ka yi dan Allah dan annabi ku hakuri kawai ai mishi ada Allah ya shirye shi wallahi ina yi wallahi ina addu'a wai wai din mun tsane shi ma nace mun tsane ka mai kai mana muka tsane ka halinka ne yasa aka tsane ka ba kai bane alaikum assalamu sanda zuwa ajiya zuwa ne in same ki ba zan dauki wannan abin da cile yake min ba haji ina takara cile na takara idan naje can aka ce sai nayi sai can in ji ana cile sai yayi to ba zan amince ba yawa dan Allah kai hakuri kaga addu'a nan tare muke haduwa da kai muke mishi to yaron nan kaga ne inda mai hankali ne ai kaga kamata iya mara maka baya ma ai takarar nan ya samu a gurin ka to tunda ba hankali gare shi ba ai ta addu'a dan Allah kai ya okay to be da hankali to zan mai hankali ba zan dauki wannan ba ba da hankali gare shi ba sai goye baya ba ba zan lamunta ba hajiya ba zan dau kar ki ji na tare shi na sa mai na kwamfatsa mai kai a waje ko an yi wata bata ta kice ba zai fayu ba a can Allah dan Allah yau kai ai babba ne ha kai ha kyau kunnan nan dani da kai duk gaba dai zamu sai a ce ina takara cile na takara hajiya ba ni da hankali ne ai inda ina da hankali ai bangaren ka zai koma ma ko ai ba ni da hankali ne ni tunda na riga na san halin sa bai da hankali to zan ko nemo mishi hankali hajiya haka fa yake bi kwararo jama'a na daga shi in naje wuri sai a ce yanzu cile ba wuri in na ba wuri sai cin da jeuro kai sai Allah ya shirye to bazan lamunta bazan amince ba haji bazan amince ba yau shi bazan yadda ba dan Allah dan hakuri zakai kawo ya hakuri to na dai ga ya hakuri yau ya hakuri a gai mu da mutan gidan dan Allah kai hakuri wannan yaro ya ce ya sani cikin wannan irin matsala ne dai na shiga uku wallahi wai ni na cilan ma tukunna yake ni wallahi sai akai cila furzin an je an sa mai an kwana wata ɗaya an ajiye shi tukunna an ga kai ma ba ya kici dadi ban haka kai shi wallahi gara a tarkata shi akai shi gidan mari a sa mai an kwana wata ɗaya tukunna kowa ma ya huta dani wannan masifan cila ta ishe ni na gaji kin gani ma cewa ne ma ne zai zan sa malami ya daure min hannayensa da ya daure min da kafafunsa da addu'a ya daina ma fita ko kofar gidan nan ma bare a ganshi kin ga yana gabana ni dai da zan samu wannan da nayi amma na san abin da zan yi wannan ka samu ke sa dai shawara ba sai ka dai wuce munafiki ne munafiki ne dai kaka wannan ba wannan karin ba munafinci na zo ma da shi ba amma dai ka san ajin mu dai ko eh ka ji za ka koran ne ba ne kore ka wannan a to wai zai kore ka gangami za a yi gobe ɗan takara za su haɗu na ce tuni honorable ban gyabu da posta ba za a buga ta shi ma wancan ɗin na gyabu ga posta ne gaba ɗaya ta cika unguwa ko kokin ma ba ta yi irin baki da farin nan a jabi iya mu original ɗin za mu yawwa ka ji abin da ya sa na ce bari ta ko zo samu honorable original ɗin za ya kamata ka buga posta mai kala honorable kwarai ku amma abin da kawo nake to nagode wallahi yawa wallahi na ji shawara na kuma kai alhamdulillah da Allah aramin naira 30 nan mun na 30 naira zaka aram aba honorable kakar yana mun wayo mana wala 30 naira zan baka kuma ni da nazo na kawo ma albashin me kun ka bani wani abu kuma ka ce mun baka naira 30 ai ba yanzu zan fara bayarwa ba dan takara ba da kyauta aka san shi ba